Ka? Nace suna na Sani. Sani daga ina? Yayan Jemu yayan Wuda. Allahu akbar. Daga ina kenan? Dan Girema daga Haugare. Haugare wani local government ne? Gombe ne ko ina ne? Local Gombe za a ce. Gombe. Amma kana kiwo kana jin daɗi. A gaskiya ba laifi. Ga kuɗi ka zama dan alhaji. Ba laifi nan ka gaskiya lafiya. Saboda haka muna fata ka tashi muna son duniya da ganka. Ka tashi ka dan samu ka dan taka rawa. Mu ji ka. Waƙan Gwanja za mu sa maka. War kawai shi ke ya karkarwa. To ina da kuma dan dore na ma kuma dan dore. Dan dore. Ya san dan dore. Bismillah mu je zuwa. Duka. Bismillah mu je zuwa. Da ka a ganka duniya zuwa da ganka yau. da shan sanki ne da sa na riga da na san cewa ni da ke maganan garam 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 wani sarki ya rike ne na so ya haukata ni ya kirki da mutawa cikin rai gidan wajen a shi lokaci ya daman garam garam Daram. Daram, daram, dam, dam.